A ranar 27 ga watan Agusta shekara ta 1991 karkashin gwamnatin soja ta General Ibrahim Badamasi Babangida Jigawa ta kasance ɗaya daga cikin jihohi tara da aka kirkira a Najeriya a wannan lokaci. Daga wannan lokaci kawo yanzu an yi gwamnoni 8 a cikin shekaru 25. Kamar yadda ma'aikatar tattara bayanai ta fitar, sama da kashi 60 na mutanen jihar suna cikin talauci, zulumi da halin kakanikayi da rashin madafa. Jihar Jigawa mutane ne masu tawakkali, haƙuri da sanin ya kamata, sai suka dukufa suna ta addu'ar Allah ya kawo musu wanda zai share musu hawaye. A dalilin haka, da zaben shekara ta 2015 ya zo, jama'ar jihar Jigawa suka fito kunsu da kwarkwatansu suka zabi canji. Mai girma Alhaji Muhammad Badaru Abubakar MONMNI a matsayin gwamnan jihar Jigawa karkashin jam'iyyar APC. Allah ya sa mu mutar da matsalolin da suka shaka mu, amma mun samu akwai bashi na kamar biliyan 14 wanda ake bin Jigawa, wanda bococi ne a treasury suna na ajiye wanda ba biya ba. Bayan wannan kuma mun tarar da akwai ayyuka da aka babba da kwangiloli wanda sun kai biliyan 92, wanda su ma aiki ne 'yan kwangiloli suna yi, wanda ana tsammanin an gama su mu biya. Sannan sai muka tadda kawai miliyan 16 a cikin asusun ja. To kuma ga albashi, ga kuma mun zo lokacin da kuɗin mai ya tabarbare, wanda da jihar Jigawa tana samun biliyan 6-7, ya dawo sanda muka zo ta kowa biliyan 3.5. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, ka zo ka hau ɗawainiyar da aka saba yin ta a kan biliyan 6-7, kai kuma da kuɗi biliyan 3.5. Wannan shi ne babban ƙalubale na a lokacin. Jihohi da yawa ba sa iya biyan albashi, kuma ana ganin ya ma za a yi mu kanmu mu iya biyan albashi. Tunda mun tarar da cewa an aka biya albashi aka yi abubuwa na yau da kullum, kamar yadda muka gada, wataƙila daga ran da kuɗin ya shigo sai an kashe biliyan 4.2, ko muna samun biliyan 3.5. So sai an nemo ciko kenan in za a yi waɗannan buƙatu. Wannan yanayin shi muka samu kanmu sanda muka zo. Shi ya sa da yawan wanda suka san yadda lamarin yake suke tunanin cikin wata ɗaya ko biyu 'yan jiga za su gaji da mu, za su ga cewa an kasa, saboda an zo cikin wani hali wanda yake mai wahala. Kuma abinda kuka sani ne, ba jiga kaɗai ba, kusan duka jihohin da suke Najeriya sun samu irin wannan matsaloli lokaci zuwa lokaci. So wannan shi ne matsalar da muka samu sanda muka shigo, kuma haka muka zo muka shigo wannan gwamnati, kuma muka ɗora da abin da muka iya yi zuwa yanzu.
zuwan gwamnatin nan ta mai girma gwamna Muhammad Badaru ta nuna cewa indai za a zage damtse wajen yin aiki tukuru duk wata matsala za a kauda ita ba sabon abu bane tane da dama in suka samu kansu a cikin wannan hali na kakanikayi da gwamnati ta shiga ba za su iya kawo wani canji ba gwamna Badaru tare da ma'aikatansa sun yi tsayin daka wajen shawo kan matsalolin da jihar Jigawa take fama da ita tare da warwar matsalolin da gwamnatin baya ta bar mata dan gujewa jihar fada halin haulai gwamnati ta fito da wani tsari mai taken tattali da daraja naira wato prudence and value for money mai girma gwamna Badaru kasancewarsa wanda ya fice a karatun kasafin kuɗi ya fahimci cewa mulki yana tasiri idan aka samu amincewa daga waɗanda ake mulka kuma hakan yana yiwuwa ne idan hanyar tafiyar da al'amarinsu yana tafiya bisa tsari ta hanyar wannan tsarin gwamnati ta tsuke bakin aljihunta wajen tafiyar da sha'anin mulkinta amma bata bar talaka a baya ba wajen biya musu bukatunsu dusan da kazo ka gaji tsari akan kudi mai yawa kuma kudi ya fadi dole a cikin biyu kai daya ko ka rage taka bukatar ta zo daidai da samun ka ko kuma kai rance to amma mu mun ba da dama kowane ministry zo mu zauna a duba me bukatun su na kudi me ake yi ya za a rage amma kafin ya haka sai da muka fara da office ina da kuma office din mataimaki na misali kudin da ake kashewa a office din nan mun rage shi da kimanin kashi 60 sannan akwai kudade na protocol na hawa jirgi da sauransu wanda shi mun rage shi da kashi kusan 80 na abinda ake kashewa wanda muka gada security board abinda muka gada kamar ana kashe dan lokacin da muka yi na shekara daya ko wata goma ne waccan gwamnati sun kashe kusan miliyan 100 da wani abu wanda mun kashe miliyan 20 da wani abu ne a lokacin da muka dan yi wannan kima so ka date kiyasi abu mai ba mu kashe mun kashe kamar kashi 13 kadai na abin da aka saba kashewa ai to wannan abubuwan su ne muka yi har Allah ya sa muka rage bukatun da ake yi na kashe kuɗi daidai irin aljihunmu na yadda za mu tafi daidai a misali akwai abubuwa da yawa wanda yan kwangila ne ko mun kira su sun rage kuma kamar share-sharen masana'antoci da muka gada ministry da muka gada irin service providers nan da suke share-share mun zauna mun ƙididdige da su da yawansu mun rage kwangilar da kashi 50 kuma sun ci gaba da aikin kuma har yanzu suna yi kuma yanda ake aikin bai canja ba kuma tsarin aikin bai canja ba haka kwangilolin da muka gada wa'annan na biliyan 92 din mun kira 'yan kwangilan mun ce to ba mu da burin soke kwangila saboda an sa kudin mutanen jigawa a ciki ya kamata amma ku yi ragi na yanda za mu iya ci gaba da ayyukan nan kuma Allah ya sa sun yi ragi wasu sun rage kashi 10 wasu sun rage kashi 20 wasu sun rage kashi 15 wanda yake in an ɗauki matsakaici mun samu ragi kamar kashi 17 daga cikin 100 na kwangilolin da ake a jigawa kuma 'yan kwangilan nan sun ci gaba da aikin nan ba tare da an rage quality ko scope ɗin aikin ba kamar yadda aka saba so wannan ya ba mu damar samu musaya mushaƙe iska na ci gaba da yi wa jama'ar mu 'yan aikace-aikacen da ya dace duk da wancan faduwar farashin mai da kuma yadda kuɗin da muke ake kawo daga Abuja ya rabu fiye da kima so wannan shine babban aiki na farko wanda yake duka rayuwar jihar ta dogara akan yadda aka alkinta kuɗin tunda kamar yadda na faɗa a farko
samu ya rabu to dole ko ka bashi ko ka rage cefane to mu ba mu rage cefanan ba tsadar cefanan muka rage babban lamari shine sanin kanku yanda aka sami matsala ta rugujewar tattalin arziki na duniya na kuma kasashe da suke dogara da mai tunda ba mu kadai bane kaga Saudi Arabia sun yi canje canje Venezuela matsalar da ake ciki yanzu kun san ta so ganin wannan yasa muka ce to fa a zauna ai dogaro da mai ko ko mu zauna mai dogaro da abin da za a raba Abuja a kawo mana to ba mu fita bace domin duk wanda yake bibiye da abubuwa da ake ta yi na kirkire-kirkiren duniya ya san cewa kullun ana cikin kirkire-kirkiren abubuwan da za su hana a yi amfani da mai sanin kanku ne yanzu motocin nan masu batira sun cika wuri a irin su America sanin kanku ne cewa wuta mai hasken rana kullun farashin ta sauka yake ko mutane suna da dai wannan duk abubuwa ne da aka yi yanzu maganar da ake yi an yi mota wacce za ta ja tan 60 kuma ta batir kuma za ta iya tafiya har ta mil 800 ba tare da an yi caji ba kuma an tsaya cajin ma bai wuce minti 7 da rabi zuwa minti 15 da rabi an yi caji ta ci gaba duk da waɗannan matsaloli na kuɗaɗe da gwamnati ta fuskanta hakan bai sa ta gaza wajen ci gaba da tabbatuwar ayyukanta na alkhairi don ciyar da jihar Jigawa gaba ba wannan za a iya alakanta shi da kokari na musamman da gwamnati ke yi a muhimman fannoni da za su kawo wa talaka sauki a rayuwa. Harkar noma tana da muhimmiyar rawa da ta taka akan tattalin arzikin jihar Jigawa. Bin da Allah ya hore mana shine filin noma da ruwa. Kin ga ce to ya zamu yi mai noman nan mai inganci. Noman nan dan kasuwanci ba irin noma na da ba wanda iyayenmu suke yi ai noma a kawo gida saboda cin amfanin gida. To wannan tattalin arziki ya rajauta a gina shi. Shi yasa muka sa ido sosai akan noma. Da inganta noma da kuma kirkiran masana'antun da za su sarrafa abin da za a noma. Sai muka ce to a cikin noman menene shi ma muke da tsari wanda za mu iya yinsa da kyau. Muka ɗauki shinkafa wanda aura buƙatarta, muka ɗauki riɗi wanda riɗinmu na jiga yana da kyau, muka ɗauki gyaɗa wanda muna tunanin za mu iya dawo da dalar gyaɗa, muka ɗauki alkama wanda hima muna da damar yi. Kuma abu ne da ake bukata wanda zai taimaki kasa kuma akwai kasuwarsa a gida ma saboda zai zama kamar import substitution maimakon shinkafa da ake shigo da ita in ka noma da yawanta babu tunanin kuma a shigo da wata saboda haka kasuwa tana nan a hannu dama to wannan su muka dauka sai muka ce to kuma ya za a yi su da inganci sai muka gano cewa manomanmu suna yin kamar a shinkafa mun dauke ta a misali suna samun tan biyu zuwa tan biyu da rabi a hekta daya wanda kuma an zo an duba yadda ake sayar da shinkafar a wancan zangon sai ka ga matumin da kyar yake kaiwa sai muka ji to menene matsalar sai a gano cewa to a gonakinmu mu na jami'an gona suna iya samun tan uku zuwa tan biyar a hekta muka ji to shikenan ya za mu kawo tsari yadda gonar kowace manomi za ta zama kamar gonakinmu na gwaji so muka ɗauki ma'aikatan gona guda 450 muka ba su babura muka sa su bazama su koyawa manoma tsarin noma na riba bayan wannan ko muka ce to dan ma a gane bari kowace ward wato ward ɗinmu guda 287 mu ɗauki hekta 50 a yi kamar cluster a haɗa manoma wuri ɗaya a ba su iri a ba su taki a ba su duk abin da suke nema da training na noma
yanda za su yi noman kamar a gonar gwaji sannan sauran manoma kuma suna gani wannan cluster program ya taimake mu sosai mun samu linkin ba linkin kari na amfani a kowace hekta amma a shinkafa akwai cluster da ta sami tan 6.5 tan 7 na shinkafa a gyada mun samu kari kamar kaso 30 bisa 100 na abin da aka saba samu haka a redi to wannan muke ta ingantawa domin noman ya zama mai dorewa kuma na riba to wannan shine babban abinda muka sa a gaba ya zama ya jagoranci juya tattalin arzikin jihar a takaici kimanin matasa 40,000 ne suka amfana da harkar noma ta kowane bangare ana shirin yi wa kungiyoyi ta matasa horo na musamman akan dabarun noma na zamani saboda samun masu kula da harkar a ƙarƙashin tsari na musamman da ya janyo ribar akalla kashi 98 a sauran ma'aikatu kawo yanzu an ba wa matasa magungunan kashe ƙwari da sauran abubuwa don samun nasara mai dorewa makawa cewa ilimi shine silar duk wata ci gaban al'umma wannan bangare yana daga cikin sashin da gwamnati ta mayar da hankalinta akai mai girma gwamna Muhammad Badar Abubakar ya fahimci bukatar da ke akwai ta cewa in dai ana bukatar ci gaba mai dorewa ta fannoni daban-daban to dole a gyara harkar ilimi tun hawan shi mulki a shekara ta 2015 gwamnati ta fahimci ilimin jihar yana cikin wani mawuyacin hali an fuskanci kalubale da yawa da suka kama da nakasu akan kudaden ayyuka ragi akan yara yan makaranta rashin kwararrun malamai rashin samun ilimi ingantacce kari akan yara waɗanda ba sa zuwa makaranta da kuma rashin isassun kayan koyarwa gwamna Muhammad Badaru ya tashi tukuru don haduwa da masu ruwa da tsaki a ma'aikatar wannan hubbasan shi yasa muka fito da tsarin burin canjin ilimi wanda aka yi waltaki da education change agenda wannan kuduri ya shafi wata tafiya don ganin an warware matsaloli da aka gano a bangaren karatun primary babban kudurin wannan shiri shine a fito da tallafi don magance rashin ingantaccen ilimi da ake fama da shi a kowane bangare ban ginshikin rayuwa ilimi ko da muka zo mun tarar da cewa makarantu da suke birane suna dan kwatanta amma kauyuka zaka ga malaman shi ma magana daya ce ba sa zuwa mu mafi muhimmanci zaka ga malamin turanci da malamin lissafi da malamin science ba a yawan samun su har su zauna a wayannan kauyuka training shi ma yanzu mun fidda makarantu na lunguna wanda za mu yi gidaje kowane makaranta za mu yi gida kuku da na headmaster da na malamin science da na lissafi da na turanci wanda dole kowace makaranta a matsayin primary tana da wannan saboda abin da yake wahalar da mutanenmu shine za su zo su gama karatun su dauki jarabawa ko ba za ka samu wuciya gaba ba sai ka ci turanci da lissafi so in ɗaya babu a ciki sai ka yi gyaransa kafin ka samu shiga university ko kai karatu ne inganci to shi yasa muke so mu ƙarfafa tun daga ƙasa karatun turanci da lissafi da kuma mu tabbatar mun samu malamai ingantattu a waɗannan makarantu na lunguna da ba a iya samun malamai sun je domin su koyar da mutane saboda waɗanda suke lungunan sun fi na cikin garin yawa shi yasa ka ga duk sanda aka zo aka yi jarabawa kamar shekara biyu uku da suka wuce duka jarabobin da ake yi da kashi hudu ne zuwa biyar na duk wanda suka dau jarabawa suke cin credit biyar wanda ya hada da lissafi
da kuma English wanda yake su ne za a iya dauka a university. Da so a harkar ilimi babban aiki ne wanda abubuwan da muka fara yanzu watakila sai an yi shekara 5 ko 6 za a fara ganin muhimmancin su da kimar su sosai. Amma kamar yanda na yi shimfiɗa a farko babu shugaban da zai shugo shugabanci ya nemi a zaɓe shi da gaske idan baya kishin jama'a har iya tsawon rayuwarsa. Saboda haka duk abin da muke yi ko wanda muke ba yawanci muna yi ba dan a ce yanzu ne aka yi ko kuma me za mu rubuta na legacy. Muna tunanin abin da zai taimaki al'umma har zuwa tsawon rayuwa. Gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya nuna ƙwazonsa akan tallafawa marasa ƙarfi da galihu a neman ilimi. Dan tabbatar da wannan ƙuduri yana biyan kuɗin scholarship kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A takaice, gwamnati mai ci ta biya duk wani bashi na scholarship da ake bin gwamnatin da ta shuɗe. Kuɗaɗen da ta biya sun kai yawan miliyan 153.90. Ilimin gaba da sakandare ba a bar shi a baya ba. Gwamnatin Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ta ba da kwangilar da ya kai naira miliyan 96.5 don gina ɗakin bincike da kuma ɗakunan karatu a makarantar Polytechnic ta Binyamin Usman da ke Hadejia. Bugu da ƙari, gwamnati ta ba da kwangilar gina sashen fasaha a kuɗi naira miliyan 36 da kuma ɗakin karatu a kimanin kuɗi naira miliyan 70 a jami'ar Sulalamidu da ke Kafin Hausa. Ginin shugaban makarantar da gwamnati ta tarar a kashi 40 na kammalawa yanzu ya kai kashi 90. Hakanan ɗakunan ɗalibai da yake kashi 20 a da yanzu ya kai kashi 90 da kammalawa. Gwamnatin Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ta tarar da ma'aikatar kiwon lafiya cike da matsaloli waɗanda suka haɗa da lalacewar kayan aiki, duk da ƙoƙarin da gwamnatin baya ta ce ta yi wajen farfaɗo da harkar kiwon lafiya a jihar. Wannan nakasun da aka samu yawan mace-macen ƙananan yara waɗanda ba su kai shekaru 5 ba da haihuwa. Bisa la'akari da gwamnati mai ci ta yi na cewa babu wani ci gaba da za a samu idan babu lafiya, kasancewar lafiya uwar jiki. Gwamnatin Muhammadu Badaru Abubakar ta saka dokar ta ɓace a kan wannan fanni na kiwon lafiya. A yanayin lafiya mun ga cewa babban matsala shi ne mutanenmu na ƙauyuka. Ko da ka kai asibitin, babu malaman asibiti ƙwararru saboda ba sa so su zama a ƙauyen da yake da wuyar zuwa. So wannan ya sa farkon zuwan muka ce to mu tafi ƙauyukan nan mu ɗauko ‘ya’yansu mu kai su karanta likitanci da alƙawarin za su dawo su yi aiki na shekara 4-5 a wurin da muka ɗauko su domin su taimaki jama’arsu. Wannan zai sa su koma gida su taimaka mana kuma a ce akwai likitocin a wurin da suka fito. To wannan shine program na farko. Yanzu mun tura yara guda 60 cana suna karanta likitanci. Sannan muna kokari kamar yadda Baba Buhari ya alƙawari na gina kowace ward a 280 din nan kan nan da ƙarshen wannan tainuwar tamu nan da shekara 2 kenan za mu ga samar da kowace ward at least tana da asibiti kwaya ɗaya na kula da lafiyar mutane. Sannan wannan dalilin na rashin ma'aikata ya sa shi ma yanzu muka ƙirƙiri mu gina wata school of nursing a Hadejia, makarantar lafiya ce, domin a samu ma'aikatan. Ma'aikatan yanzu su ne babban matsala, kuma matsalar shi ne saboda suna wuya ba sa so su zauna a ƙauyuka sai dai a birane. To za mu ɗauko yaran da za mu kawo waɗannan makarantun daga waɗannan lungunan ƙauyukan mu koyar da su domin su koma su taimaki mutanenmu da suke ƙauyuka
a can wato hard to reach areas nan ne yake da manya-manyan matsalolin lafiya daga shekaru biyu zuwa yanzu an samu ci gaban matuka a fannin kiwon lafiya a fadin jihar Jigawa ta yadda marasa lafiya da dama suka amfana da fida da sauran kulawa ta lafiya ba tare da sun biya ko sisi ba a takaice mutane 1300 ne suka amfana da fida akan ciwon yanar ido yayin da wasu mutum 4387 suka amfana da aiki akan ciwon idon kanshi kimanin mutane 570 zuwa 597 a yankunan da abin yafi yawa a kananan hukumomin guda 17 na jihar Jigawa suka samu rigakafi akan ciwon makanta da kuma wasu 389 zuwa 601 yan makaranta a kananan hukumomin guda 5 da suka samu rigakafi suma akan tsutsar ciki gwamnatin jihar ta yi kokari wajen yin aiki ga marasa lafiya mutum 215 waɗanda suka samu wata jarrabawa ɗaya bayan ɗaya wajen halittar su da kuka zagaya kuka gani kun ga cewa mun ga mun tadda ayyuka na wajen biliyan 92 wanda ganin idan ku ne dukkan su an ci gaba da su ana yi wasu kun ga mun kare wasu ana dab da karewa wasu ana ci gaba wannan ba karamin aiki bane wannan tsawon lokacin a ce ka ci gaba da aiki na kusan naira biliyan 92 wanda ka gada yayin da gwamnati mai ci ta amince da kilomita 251.75 na sababbin hanyoyi waɗanda suka shahara su ne hanya mai nisan kilomita 31.5 na andaza tsirma a tawame damutawa eswan sai hanya mai girman kilomita 54.5 na sukullufi kale gunka harbo tsakuwawa da kuma kilomita 36 ta Baturiya hanyar Abunagu phase 2 gwamnatin mai girma Badaru ta fara aikin sababbin tituna na hanyoyi da daba abi dan zuwa ga makwabtansu wasu daga cikin hanyoyin sun hada da lambar zomar mahuta duwigi hanyar guiwa shafar hanyar daguzau gumel hanyar garin gambo daki fagen gawo zuwa kore kilomita 28.9 hanyar budai ruru sakwaya gladi karmashe girke gine sharwa girbobo akwai mayar da hankali na musamman akan saukaka zurga zurgan mutane a birni da kewayen gari wannan gwamnati ta kammala biyan kudade na bashi da ake bi na hanyoyin birni guda 8 wanda ta gada da kuma fara wasu wanda nisan su ya kai kilomita 68.98 wanda ake kan aiki a kansu yanzu akalla naira biliyan 4.732 aka kashe wajen samar da isasshen ruwan sha gina magudanar ruwa mai amfani da hasken rana gina tuka-tuka da motocin ruwa masu kai komo hada da gina masai na zamani don samawa mabukata sauki a gurare daban-daban na fadin jihar
inda ana so a kama sana'anta duk wanda kaga ya tanzu yazo ya sa masana'anta bai ga wuri ba ya za mu samu manya manyan investors wanda za su fara sa masana'antun a gasine da sun fara wannan zai jawo wannan wannan zai jawo wannan wannan zai jawo wannan zuwa lokaci kadan sai kaga abin ya habaka wannan dalili yasa muka fara magana da Aliko Dangote wanda yanzu haka ana kokarin sa katuwar masana'anta da za ta gyara shinkafa kamar tan 1500 a shekara kuma yana ba manoman mu irin wannan tsari da muka ce kai yanzu ma haka ya kawo iri daga Brazil wanda muke tunanin manoman mu in sun noma za su samu tan 8 zuwa tan 10 a hekta wanda wannan ya tabbatar da cewa za su noma mai riba kuma za su noma mai amfani kuma ko gobe aka ce a bude boda a kawo shinkafa to idan manomi ya samu tan 7 zuwa tan 10 a hekta zai iya sayar da ita a farashin da waccan wacce za a kawo ba za su iya sayarwa ba to kaga an samu noma mai dorewa dan bunƙasa harkar cinikayya a gida kasuwanni sun samu kulawa ta musamman misali kasuwar kifi ta zamani dake Hadejia ta samu sauyi yayin da ta samu ruwa wutar lantarki da sababbin tebura da kuma shaguna tsarin karbar kudin haraji na bai daya a fadin jihar ya samu karbuwa daga jama'a suna son barka wannan kokari ya janyo an samu karin kudin haraji daga guraren sana'o'i ba su takardar izinin fara aiki musamman a asibitoci tare da rajistar kungiyoyi daban-daban gwamnatin jihar Jigawa ta samu nasara wajen samun lasisi na tonan kofa da zinari da sauran ma'adanan da ke cikin ƙasa a cikin kudirin gwamnati mai ci danganin ta samu sauyi a fannin tattalin arzikinta gwamnati ta lura da buƙatar da ke akwai ta mayar da hankali wajen bunƙasa sana'o'i da zuba jari don ta buɗe wa masu sana'o'in hanya don dogaro da kai gwamnatin Alhaji Muhammad Badaru ta fahimci mahimmancin samun hanya mafi sauki mai dorewa wajen salon zuba jari don haka take aiki don ta inganta fannin wanda ta yi mai take da zuba jarin Jigawa tunda aka amince da kudirin bunƙasa zuba jari da kuma nada shugabannin wannan fanni alamu na nuna cewa jihar Jigawa na gab da kerewa sauran jihohi a fannin zuba jari a fadin kasar nan a wannan tsari na zuba jarin Jigawa aiki yayi nisa ma'aikatu da kuma ofisoshin gwamnati wannan kokari na gwamnati yana samun sakamako mai kyau kawo yanzu jihar tana da hannun jari mai kimanin dalar Amurka biliyan daya wanda aka samu daga noma hanyoyin samar da wuta ta zamani kiwon lafiya ilimi da kuma kere-kere waɗanda suka yi fice daga cikin su sun hada da kamfanin takalma wanda ya riga ya fara aiki kamfanin sukari na gagarawa kamfanin abinci wanda suka shahara wajen noman tumatur kamfanin samar da wutar lantarki mai karfin megawatt 250 jihar Jigawa ita ce jiha ta farko a kasar nan da ta fara tsarin zuba jari a fannin noma wato responsible agriculture investment fara wannan ke da wuya gwamnati ta ba da ka'idoji na mallakar kasar noma bisa doka da tsari hakan ya ba da damar manoman su samu hanyar yin noma mai albarka hakan ya ba da damar kare haƙƙoƙi na masu amfani da gonaki gwamnatin Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ta fito da hanyoyi na tallafawa marasa ƙarfi don rage ƙarfin talauci tare da hanyoyi na bunƙasa rayuwar matasa da dogaro da kai mata sun yi matukar amfana da wannan tsari a cikin jihar akalla matan da mazajen su suka mutu kimanin mutum 5740 aka tallafawa da bashin akuyoyi guda 1017 da 220 sunana Hama na samu tallafi kyakkyawa na samu tallafi mai inganci tunda an bani dabbobi na ƙare da su na ji dadi wani ma kuma zai ji dadi ta gare ni an bani guda uku yanzu dai akalla ba a kasara ba suna nan sun kai 10 mun yi godiya mai inganci muna ƙara godiya kuma Allah ne zai saka mar
abin da yayi mana sai mu ce Allah ubangiji ya kara mar niyya Allah ubangiji ya taimake shi assalamu alaikum sunana Nadidi Alhaji Bala an bani awaki uku biyu mata daya namiji lokacin da aka bani zuwa yanzu sun kai 11 mun gode Allah saka da alkhairi Allah kuma ubangiji ya taimake shi da yi wasu abin da suka yi mana maka ji dadi sunana Hajara Adamu kuma abin da na koya anan kori maka koya mu kori din da muka koya ni ma yanzu ya kasance har ina koyar da wayansu ina zuwa Kano inda in sayo a cikin abin da nake samu na amfana da shi ba kadan ba har na biya kudin makarantar jikoki na da shi ina dan sassaidawa da shawaran su kuma alhamdulillah mun gode ma gwamnatin jihar Jigawa da ta kawo mana wannan tsari na koya ma mata sana'o'i alhamdulillah Allah ya saka masa da alheri Allah ya taya shi riko Allah ya sa ya gama lafiya a takaice samari 8000 sun amfana da tsaruka daban-daban na gwamnati tun daga shekara 2 da suka wuce sunana Salihu dube ni sabuwa gaskiya alhamdulillah gwamnatin Badar Abubakar ta taimaka mini da inji na yankan shinkafa alhamdulillah kafin yankan shinkafar mun je mun fara aiki da shi a yankan Alkama kuma mun samu ci gaba 100% domin da ba mu da sana'a Allah ya kawo gwamnati da zai taimaka wa talaka don mu samu dogaro da kanmu. Alhamdulillah gwamnatin Badar Abubakar mun yi farin ciki da abubuwa na cewa ta kawo mana. Sakamakon a da muna yawo ba mu da abin yi. Allah ya kawo gwamnatin ta yi tunanin ya za ta yi ta nema mutane aiki. To ta kawo injina na yankan Alkama har Allah ya sa a zama ni ne shugaba. Abba Suleiman mai tare sunana kuma ne shugaban masu yankan Alkama da inji na Hadiji Emirat Zone 3 kenan. So bayan haka muna cikin wannan yankan Alkama mutane suke yawan tambayar mu ya za a yi mu samu wato injin da za mu ke yin sassuka da shi. A wannan kuma shi ne ma injin taki mai girma gwamna aka ba da inji aka kawo mu. So wannan injin kuma sai zama alkhairi. Mai girma gwamna muna gode masa da mataimakansa da masu ba shi shawarwari akan wani abubuwa. Sauran tallafi na maza da mata sun hada da kekunan dinki guda 353 da aka raba wa matasa amma za su fara da dinka kayan makaranta guda 27,000 ga mata wadda suke karatu a matakin sakandare. Ma'aikata 600 an ba su motoci masu taya 3 wanda mutum zai biya a duk lokacin da ya samu hali yayin da ma'aikatan hukumar sufuri ta kasa reshen jihar Jigawa sun samu buses guda 30 cikin 100 wanda gwamnati ta ware don tallafa wa sufuri a jihar. Aka kuma ba wa manoma amalanken shanu don sauƙaƙa musu noma. Ɗarurukan samari sun samu horo na musamman da kuma ba su jari don fara sana'o'i kamar kasuwar 'yan gwangwan, sana'ar welda, sana'ar zuma da kuma kiwon dabbobi kala-kala. To babban buri dai shi ne na farko mu zama mun samu tattalin arziki namu na kanmu ba dogaro da wasu ba. To babban lamari ne wanda yake ba jiga kadai ba kusan duk jihohin da suke Najeriya suna fama da wannan. Mu inganta noman mu a sa masana'antu ya zamana an daina hangen aikin gwamnati ana hangen ayyukan masana'antu da ayyukan kai da kai. Wannan shine babban abu da muke gani ya kamata a sa ido aka kuma a matsa domin kamar yadda na faɗa rijiyar man nan ta kusa kafewa. Duk mai bibiyar tarihin duniya da tarihin mai ya san labarin mai bashi da dadi a yanzu. To idan ba mu kirkira wa kanmu tattalin arziki namu ba to matsalar da za a shiga a gaba ba karama ba ce. Wannan shi ne babban lamari. Sannan in ya samu dole kai maganar lafiyar mutane kamar yadda na faɗa, dole kai maganar ilimin al'umma kamar yadda na faɗa, dole kai maganar hanyar samar da wa mutane da ruwan sha, wuraren ibada, maganar tituna da za su haɗa mutane kawai da kawai, maganar wuta ta lantarki
wadda a yanzu kamar mu ne kan gaba wajen ya kamfanin wanda za su sa wutar lantarki ta sola a Najeriya. Aikin da federal government za ta yi na babban sola a Jigaza ai bayan wannan akwai kamfani biyu wanda sun yi nisa muna gani daga nan zuwa ƙarshen shekara za su fara kafa turakensu na kawo wuta ta sola a Jigawa wanda zai kai ɗaya ya kai megawatt 50 ɗaya ya kai megawatt 80. Ko nota ɗaya yanzu baya 25 ba na tabbatar da daren nan ma'aikata za su fara jin alert kuma kaga ba a karɓar kuɗin Abuja ba. Ba abinmu pension, ba abinmu gratuity, sai dai idan mutum ya gama aikin fayil ɗin bai zo ba. Ba a gama tantancewa ba, inda ya ka tantance za a biya. Ba abinmu wayannan. Kuma abubuwan nan duk da na zana ma na yau da gobe ba mu kasa ba. An ci gaba da yi. To ba kuma zai yiwu ba dole sai ka buga lissafin. Ka ga menene zai taimaki talakan Jigawa, ba menene zai taimaki manya-manyan gwamnatin Jigawa. Almagazi, kana babu wani babu. To yaya aka yi ne ya gari? Alhamdulillah. Dan kwangila, dan kwangila. Kura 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 ce ci daga shi. Kai da mutum ne? Ta ban ko ina muna. Kai, wai zaka nan kike magani? Wannan rabu. A ganin nan, ina cikin tashin hankali wannan rabu. Na rasa waka farawa. To mai faru? Ka dai sani. Mu ɗan kwangila ne na siyasa. Muna bin duk gwamnati ne da ta ci. Mu je mu kai mata kwangila. Mu arin gizon kuɗi idan aka samu a yi cuwa-cuwa a yi kashe mu raba kowa ya samu ba damuwar mu aiki ya yi kyau ko kar ya yi kyau ba kuɗi ne ƙwarai kuwa. To na ɗauki wannan daga gani proposal ne na kwangila. Kwangila ce ta miliyan 250 na ɗauka na kai ma mai girma gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badar Abubakar ya karɓi bojet ɗin. Ya duba kwangilan nan ya ga na tsara ta yi kyau ya zauna ya ɗau hannunsa na ɗauka zai ɗauko biro ne ya sa hannu in je in karɓi kuɗi kamar yadda aka saba. Bawan Allah nan ka san me ɗauko? Ya ɗauko kalfire. To zama yake yana lissafi tun daga farkon takardar nan har ƙarshe yana lissafi ba abin da na ga yake dannawa ina kallo sai manga cirewa cirewa cirewa. Da ya gama kaf su duba sai na ga ya kwashe kashi 80 daga cikin 100 abin da na rubuta a kwangilan nan. Ina gaya maka damuwa ta kuma kana mun dariya. To wai za mu zaje son tambaye ka ka karɓi kwangilan? To ya zan yi zan ci kirkari dole na karɓa inda ya ce to zai ba da zai biya ni kuɗin haƙƙina da aka saba bayarwa. Na yarda in yi a wannan farashin in ko ban yarda ba zai je ya kawo wani wanda zai yafi na ƙarfi. Ni na san adana ai mun san dama wannan abu zai kasance haka. Ta za a ɗauko malami ɗan kasuwa ku ce za ku tashi a harkar siyasa? Ai ni na ta ba kwakwakwun gani kenan ka ɗan mako fara gani fa ba fara komai ba. To Allah ba to yanzu abin da yake faɗa ma fa naira ɗaya in za ta fita daga cikin asusu gwamnati naira ɗaya sai an san me yasa za ta fita kuma in ta fita ina za a kaita in an kaita wani tasiri za ta yi a inda ka gani. Habadan Allah ka ga jiha ya shiga wani hali kenan. Habadan Allah ya shiga wani hali sai ka ɗauko magana bawan Allah nan sai ka je na ce my people al'umma ta al'umma ta ce al'umma zai mu aiki ko kuma ka je zai ma talakawa aiki mu ko me zai mu da muka saba mu arin gidan kuɗi a ba mu kuɗi mu iyalinmu mu tafi kasar waje mu yi mu shasha mu naka kuɗi kowa ya samu. To in ban da ma in ban da ma badan rushi talaka fa Allah shi ne yi shi ya sa kai kowace ƙwarai akwai abokin gurin ka. Ma fi na shi samu mun tsaya gwamnatin mu na baya mun saba mu kashe mu raba ka ci in ce shi ne arziki ya yi. To yanzu baka san damuwar ma ita ce. Shin yanzu hana rabul haka za mu zauna? Bawan Allah nan ya riƙe komai ya takura bakin algigu ba a wanda yake mu aiki sai talakawa. Yanzu babu wata mafita? To matsala mafita guda ɗaya ne kaɗai. Kura
kyauta zan ba ku kudin kwaya ku sha ku takal ku shiga government house ku sato mun calculator badal calculator eh abu fa da kaluwa oh miskin duk wanda kaji an yi fada da shi wata kila akan calculator to ba abin da zai taimaki talakan jigawa ba aka kawo ina abin da zai taimaki talakan jigawa ne wanda suka sani in za su yi adalci sun san ba abu ga masa calculator Allah ya kawo mana sauki Allah ya albarkaci Najeriya Allah ya ba ƙara ba Buhari lafiya Allah kuma ya bashi ikon da tsaro da inganci na ci gaba da ayyukansa kamar yadda ya saba Allah ya taimake mu Allah ya taimaki kasa Allah ya ba mu ikon soki nauyin da Allah ya dora mana amin tafiya da gwani akwai dane jigawa bane ta kai cewa